wani malami a baitin sai ke ce ya kai dan adam me ke jan hankalin ka da a ce ka zo duniyar nan za ka yi shekara 1000 sai ka cinye shekara 1000 sai ya kare sai Allah sake kara maka 1000 ya zama 2000 sai ya kare aka sake kara maka 1000 ya zama 3000 ya kare yace fala budda min yawmi tiradu il kafir yace ba mamaki 2000 wata ran zai kare yace ina ka kan mu annabi adam yake yau ya ku yan uwa musulmai ku dinga tuna mutuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake ce uzkurul mautu fi salatika ka dinga tuna mutuwa kullum yan uwa musulmai ina da roƙon ku don Allah wanda ba ahalin gawon bane na jini sa don Allah ya dawo gefe amma yanzu ga su Usaini a wajen in akwai ƴaƴansa a wajen in akwai ƴaƴan kawunsa in za su dauke shi sai in za a sa alhaji ne a cikin kabari yan uwa musulmai ba kabbara da ba domin manzon Allah ta shiga bayan gida sai da ya gora mana da da'i to yau kuma karshen adan kenan yanzu nan da a shirfilar da alhaji Iliya a gefensa na dama ba wanda zai sake ganin sa kuma hera ne tashin kiyama kuma yan uwa musulmai inda sa alhaji Iliya a cikin kabari abinda annabi ya karanta da mu za a ce bismillahi wa ala millati rasulillahi kaban alhaji Iliya ya fara taba cikin kabari sai a shirfida kansa wannan shi ne annabi ya karanta da mu wannan karshen dan adam kenan yan uwa musulmai ba wanda zai sake ganin sa kai nemi kuzuri ne da a bude wannan rami a saka a ciki ne ma yana kanka yana kaina babu mamaki yanzu a cikin mun nan da sati a rako wani kar kai mamakin haka wani lokaci mun rako Alhaji Sabo makabata nace ba mamaki tsakaninmu nan wani ba da kai wata biyu tsakaninsa da ɗansa kwana 40 sai muka rako dan mun rako uban da kwana 40 sai muka rako dan akwai Dahiru mai sarauta a Nasarawa yake rana ɗaya Allah ya dauki ransa da uba mun rako Dahiru mun wanke hannu da mu fita sai aka mana waya dan ma ya rasu ɗansa na fadi da su je makabata a da su je gona ne mota ya kade su muna gama bin babansa sai aka kawo dan to wallahi baka san da zaka da su ba shi yasa kullum ake so ka dinga zama a cikin shiri da duniyar nan ana tabbata da mun tashi mun ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da fitsara yakan sa ba a mutu ba da mun tashi mun ga kudabi da sarauta da mulki yakan sa ba a mutu ba da mun tashi mun ga Annabi Sulaiman da kai dan gata ne a gidanku yakan sa ba a mutu ba da an tashi an ga annabi Yusuf ina yake yau babansa annabi kakansa annabi wanda ya fi kakansa ma annabi ina yake yana kwance a cikin kabari ba za a barka ba ya ku yan uwa musulmai dan ga mana wani abu guda daya wannan yanzu bawan Allah nan da aka sa cikin kabari Alhaji Iliya dama an kuka da ko mutum makabarta a ko shi da a sa shi kafansa sai ya fara taba cikin kabari sai a shimfida kansa kuma ana gama shimfida kansa nan yanzu za a gama dressing na Alhaji sai a sa masa ice a kai yadda daidai da ramin allura ba zai sha iska ba ka ji zafin da ake yi ba yanzu wani in ya shiga motarsa zafi zai dame shi sai ya daga glass sai ya kunna AC ai a bakin gate ma babu a tambaye masu aikin mana saboda haka yan wa musulmai kun ga wannan bawan Allah da aka sa shi wallahi da a dawo da ransa yanzu mala'iku da su tambaye shi shi yasa hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk wanda aka sa cikin kabari aka gama finishing ana gama komai sai ka ga wani mala'ika ya fasa cikin kabari la ilaha illallah kabari akwai tashin hankali kabari wurin bala'i ne in mala'ikan ya fasa cikin kabari sai ya tashe ka sai ya zanna da kai a zanne shi wanda aka sa cikin kabari zai kalli mala'ika ya ce man anta waye kai an zo an gama shirya ni an kwanta da ni ka zo ka daga ni ka zanna da ni waye kai sai mala'ikan zai ce kwantar da hankalinka ana amalu salihin ni ne kyawawan ayyukan da kake aikata a duniya ina maka albishir yau zaka ji dadin da baka taba ji a cikin kabari nan ba la ilaha illallah Allah ya sa musulmi iska haka amma idan mutum mutagafilin addinihi ne mutumin banza duk inda aka ji ana faɗan gaskiya sai ya koma gefe iskanci ya yi zagi sai ya koma gefe ya munafunci to ana sa ka cikin kabari sai wani mummunan mala'ika sai ya fasa cikin kabari sai ya sanar da kai wanda aka sa shi a cikin kabarin zai ce waye kai ka ta da ni zai ce ni ne munanan ayyukan ka da kake aikatawa a duniyar nan ina maka albishir da ka sha wahalar da baka taɓa ji ba Allah tsari musulmi da haka wallahi duk wanda aka zo aka fafe kabari aka ɗauko dan uwansa aka sa shi a ciki bai ji wani abu a ransa ba wallahi ba mutumin kirki bane ai tun da kaga duk wanda ya tafi Saudi in ya je ziyarci kabarin Annabi Muhammad zai ce assalamu alayka ya rasulullah Annabi ya ce duk wanda ya zo kabari na ya mun sallama Allah zai dawo mun da raina sai in ansa masa sallama duk wanda ya je Saudi ya je Madina ya sallama a kabarin Annabi ya ansa maka Allah kara manzo Allah daraja amin wallahi yan wa musulmai duniyar nan ba wani abu bane mu dinga hatara da wannan duniya kar duniyar nan ta zaka ta raba ka da Allah kar abin da kake samu ka manta da Allah
yanzu wani zaka samu sallah lokaci 5 din nan wallahi baya yi, wallahi in ka ga irin fitsaran da yara suke yi wa iyayensu wallahi ba da ka dauka ba ayi musulmi bane. Wallahi duniyan nan a kullum wani lokaci abin da ya kan bani mamaki, wani lokaci zuwan mu Gombe da muka tafi zana'ida a Gombe, wallahi aka fafe kabari aka dauko wanda ya rasu aka sashi a cikin kabari. Nayi nasiha a Gombe, na zo dan bude kofar mota in shiga sai wani yaro irin yan kalare din nan yan daba a Gombe sai ya zo ya rike kofar mota ya ce mu yana da magana da ni. Na ce masa me ya faru? Sai na ga yana kuka, ya ce masa don Allah malam ka saurare ni. Na ce masa mu da aboci nake da mu tafi. Sai ya roke ni sai muka koma gefe, ya ce yayi wani abu ne yana ga kaman Allah ba zai yafe masa ba, shi ya dane ya sallama. Ya ce mu yanzu haka tadin da yake rabonsa da ya sallah shi ya manta. Na ce masa me ya faru haka yaro? Ya ce wallahi yayi wani abu mamansa ne. Ya ce ranar da mamansa aka zo da a tafi campaign, aka zo ana ta kiɗa a kofar gidan saboda fitsararre ne. Ya ce sai ya zo mamansa zai fita kuma kwata-kwata kwanansa 7 da fitowa daga prison. Sai mamansa ta zo ta sha gabansa ta ce ka gani babanka ya rasu, ni nake kokari nake ciyar da ku kai da kannanka, yanzu ka duba yau kwanan ka nawa daga fitowa gashi wa'ina abokananka su zo za su dauke ka fita, ba za ka fita ba. Sai maman ta tsare kofa da hannunta haka, ya dan yace ki ja ki ban waje, sai ta ce ba za ta ja ba, ɗanta da ta haifa fa ki ja ki ban waje, ta ce ba za ta ja ba, sai tura mama a ƙasa. Sai maman sai ta faɗa kan dutse, hannunta ya kare. Wannan yaro yana kuka, ya ce mu malam duk wanda zan je in samu su je su ba wannan matan hakuri a lokacin ba sa saurara na, gashi kuma mama na ta rasu. Shi yana ga kaman Allah ne ya sa shi a wutar ya mutu. Na ce masa to kai kuskure, amma akwai wanda suka yi laifi wanda ya fi naka, amma shawari ne dan baka ba wanda ya sai shiga tsakanin bawa da Allah. Duk lokacin da ka yi sallah ka koma yin sallah ka dinga nema ba mahaifiyanka gafara, don Allah ya ga dama ya tausaya maka. Wato akwai hadisi Alkamatu sahabin Annabi Muhammad, ranar da Alkamatu da su kaidan sabon Annabi da kalmar shahada suke cikawa, amma Alkamatu da su sai ya kasa furta kalmar shahada. Sai aka tashi aka je aka samu Annabi Muhammad, aka ce ya Rasulullahi ga sahabin ka da su Alkamatu amma ya kasa furta kalmar shahada. Sai manzo Allah ya tashi je inda sahabin sa yake, he garan sai je ya dawo. Ka san duk wanda da suka je ka sanna a gaban sa ka ga inda ran sai yake zuwa ya dawo. Sai manzo Allah ya ce a kira mamansa. Mamansa ta zo inda Alkamutu yake, ya ce kin ga wannan dan naki yafe masa. Sai ta kalli Annabi Muhammad ta ce ni ba dan yafe masa ba. Ta dube shi da kyau, ta dubi Annabi ta ce dan nawa ba dan yafe masa ba. Annabi ya ce ba za ki yafe masa ba, ta ce kwarai kuwa. Annabi gwani hikima sai sa aka tara masa manyan guma kuma ice. Aka kunna wuta akai. Annabi ya ce ku dauko dantan ku samun shi akai kafin ya mutu. Uwa da akwai tausayi. Da ta kasa abai sun kama kansa da kafansa za su tura shi a wuta, ta ce Rasulullahi dana, ya ce kafin ya mutu ya je shiga jahannama. Ta ce to mutuwa da ya shiga jahannama na yafe masa. Ana ji ta ce ta yafe masa, sai fita kalmar shahada. Sai manzo Allah ya ce dan nan naki me maki haka? Ta ce Rasulullahi dan nan nawa yana iya kokari, yana ciyar da ni yana shayar da ni. Wani abu guda ɗaya ne ya mu, ya gina wani gida, flat ɗin gida ne, sai ya dauki amaryansa da ya aura, yarinya amarya, sai suka koma sabon gidan, ya banna a wannan gidan. To wannan abun shi ya bata more. Amma in dai mutu ya shiga aljanna ne ya Rasulullahi na yafe masa. To uwa kenan, ita ne turan da babanka mani din babanka ya shiga cikin ma'aifan mamanka, wallahi tallahi ba ta samu relief sai cikin ya dan yi kwari. Yanzu a cikin mu nan majority magidanta ne. Yanzu akwai wanda in matansa ciki mani din dan ya shiga mata, wallahi ta ringa laulayi kenan. Duk abin da ta ci sai ta koma gefe ta yi amai, ba za ta taba samun jin daɗi ba. Ana ta gaishe ta, rashin lafiya ya kama ta. To amma yau da ka duba yadda ake tsare-tsare da ɗa. Yau ka duba yadda ake tsare-tsare da yaro. Wannan duniyan da ta kare wallahi yan uwa musulmai. Yau an wayi gari ba a wuce shekara 100 ba. 120 an gama yi kenan. Yau duk Bauchi ba za ka iya samu ɗan shekara 150 ba. Duk Bauchi da wuya ka samu ɗan shekara 150 ko rantsuwan kafara kai. Wallahi yan uwa musulmai, duniya kar ka bata amana. In kai ka bata amana wata ran da ta cika. Yau mu rako wannan mu dawo mu koma, yau mu rako wannan mu dawo mu koma, yau mu rako wannan mu dawo mu koma, wata ran kai da a rako. Yaushe ne da ka mutu baka sani ba. Ka ringa zama kullum a cikin shiri, ba mamaki kwanan ka kusan karewa. Ka ringa zama kullum a cikin shiri, ba mamaki kana tab da mutuwa baka sani ba. Wannan gida da kuke ganin sai yanzu da damina ne, wani a cikin ruwa haka da a sashi kwata baka haka da ruwan ya dago shi. Wallahi wannan bawan Allah da za sa shi in kabari, ina tuna wani nasiha da ya kira mata na ran da aka kawo mata na, yake mata to ina maki nasiha da ni kaina ki ji tsoron Allah. Yake gaya mata, yake ce ki ji tsoron Allah, ki rike aurenki. Wallahi yau gashi matan ta riga shi rasuwa. Wallahi yan uwa musulmai, wannan duniya yan uwa musulmai kullun aikin kenan. Yanzu gashi aikin kabari ya zo karshe. Kuma yan uwa musulmai, ina so in gaya mana wani ayan Qur'ani guda daya a cikin suratul Kafi. Allah ta'ala ce wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama halaknakum awwala marra
bal za'antum an naj'alu lakum maw'ida sai Allah ce wa wuza alkitabi fatara almujrimina mushfiquna mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma la hadha alkitabi la yugadiru sadiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hazira wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ce yanda na baro ku ɗaya bayan ɗaya yau sai kaji an ce matan wani ta aihu to wallahi sai kaji an ce matan wani ta rasu yau sai kaji an ce dan wani ya rasu gobe sai kaji an ce matan wani ta aihu. Allah ya ce ɗaya bayan ɗayan da kuka zo duniya haka da ku kare ɗaya bayan ɗaya har a tafi. Kuma duk abin da kake aikatawa na rantse da Allah in an je kiyama Allah zai baka littafinka sai a ce ka karanta littafinka da kanka sai kai judgment wa kanka in wuta ka tafi sai ka ce lallai na tantance tafinka saboda na ga littafin aiki na ba kyau. Yan uwa musulmai hadisi ya tabbata daga manzon Allah ruwayan Abu Dawud wanda yake cikin sunan Tirmidhi wata na Aisha matan Annabi Muhammad suna zana daki da manzon Allah suna hira sai annabi sai dan kwanta akan cinyanta in annabi yana magana ka kaddara kamar da kai yake yi yana kwantawa akan cinyan Aisha sai bacci sai ya dauke shi sai Aisha ya ta zuba wa manzon Allah ido ta kura masa ido sosai sai ta tsamma annabi mutuwa yayi sai ta kalle shi sai ta fashe da kuka. Aisha duk matan manzon Allah ba wanda fi so irin Aisha duk maza ba wanda manzo Allah fi so irin babanta Abubakar shine da ta kalle shi sai hawayen da ke zubawa a fiskar matansa sai zuba a fiskanta kaman kai ne ba faɗa kai da matanka ba da dare sai kaga tana ta kuka da dare sai annabi ya research yace Aisha me yasa muke kuka haka tace ai ya rasulullahi da ka kwanta akan cinya na da na kalle ka he tunanin mutuwa he faɗo mu a rai sai take tambayar mijin take ce ya rasulullahi tunda kai ne dan gatan Allah mun je kiyama da ka tuna da mu ranan bai ce kwantar da hankalinki aike matan annabin Allah bane ya daga mata yatsu guda uku a wani ruwaya yace fi modis salasa fa inna guna adam la yaskuru illa nafsahu yace wurare guda uku a filin kiyama ba na tuna kowa sai an mun wannan abu guda uku sai tace har kai yace har ni kai na annabin Allah sai ta sake fashewa da kuka sai manzon Allah ya ce mata kin ga wajen da auna aiki a filin kiyama ba na tuna kowa yan auna nawa Allah ya ce wal wazn yawma izil haq da ya au da gaskiya rana a filin kiyama sai manzon Allah sai da ke budawa Aisha yace mata al mizani lahu lisan wa kafataini wa yarfa bi amali al abdi fa yaqulu hadha amalun fulanun a wani ruwaya hadha amalun fulanun wa fulan wannan shine aikin dan wani jikan wani kowa ya gani yanzu wani ya je buya a lungu ya aikata wani abu musamman matasa ya tatsa sholi yana sha ana ci ai wani fitsararre ne to ranar in baka tubo Allah ba za ka je ka gani a filin kiyama sai ka karanta sai abun ya ba mamaki Aisha tace yanzu ya rasulullahi duk duniya da lahira mala'iku ma ba su kai ka daraja ba amma kana tunanin kiyama yace wallahi ina tunanin tashin kiyama kaga tsallake siradi annabi ya ce ina tunanin sa ba na tuna kowa yana tsallake a dawo yan uwa musulmai to kun ga yanzu mun gama dressing yanzu da a wace yanzu kun ga a cikin mu nan na rantse da Allah ta yi yanzu hakimu yayi addu'a a karba ta yi in yayi addu'a ba za a karba ba ta yi yin addu'a ba za a karba ba ta yi sarki mu yayi addu'a ba za a karba ba kai wanda kake raina sai a karbi nasa wata rana aka zugo makabata haka inda muka zo dai wannan haka annabi suka zo da sabai sai annabi ya ga sabai sun wanke hannu an kawo sahabi an sashi da a fita sai manzo Allah sai ya ga sabai suna fita yace ku dawo ai wannan da kuka sashi a cikin kabari akwai abin da ba ku gura masa ba me manzo Allah ya faɗa sai ya ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu tasbih fa innahu al'ana yus'al yace ku nema wa dan gafara yanzu malaiku da su fara tambayin sa yanzu ta yi kai da aka ce kai addu'a an kai addu'a ga Allah bai karba ba manzo Allah gani hikima to aiki ya zo karshe muna roƙon Allah ta'ala ya fi masa kurakuransa laifin da Alhaji ya aikata a duniya ne Allah ka tausaya masa in namu ya zo Allah ya sa mu tafi a sa'a kuma ina roƙon ku don Allah duk wani masoyin Alhaji Iliya yanzu ta yi wallahi sai ka samu yaro dan shekara 5 ne ko 9 ko 10 in ya koma gefe ya ce ya Allah ka yafi mu Alhaji Iliya wallahi sai ka samu ka dauki tallafi wuta kai wa mamansa in ya roki Allah ya ga Allah na san sai Allah ya karbi addu'a kaga annabi yana da hikima to don Allah kowa da irin addu'a da ya masa muna roƙon Allah ta'ala ya tausaya masa Allah ya fi masa kurakuransa in namu ya zo kuma Allah ya sa mu tafi a sa'a abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladan gabaki daya wannan ne kuskure kuma saboda karancin sani ne wassalamu alaikum warahmatullahi saka da